Ina son magana da kai. Kamar yaya to ina jinki. Amma Hajiya kike shigo mana wuri ba tare da sallama ba. Magana nake son yi. To ki faɗa mana ba kunne ne yake ji ba? Ciki ne da ni. Ke bari in ga miki in ma wani abu kika zo ki karba a guri na to ki ma ware wallahi ba ki samu ko sisi ba. Kin gane ko? Kaga ba wasa fa nake maka ba fa. Ba a wasa da irin wannan abin na gaya maka. To tsaya yanzu in ma cikin ne da ke cikin zan ce daga cikin da shi jikina ko yake so in yi da ke. To wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi tallahi baka isa ba saboda ka min alkawari. Alkawarin me? Ka min alkawari ka ce idan na baka haɗin kai mana zaka aure ni saboda kana so na. Sharri zaki wa abokin nawa? Sharri zaki masa? Kaga Habu. Wallahi yanzu na kata ba cewa Allah ke jahila ce ba ma ki da hankali. In ba jahila ce ke baran na faɗa miki haka sai ki yadda? To ni dan iska ne? Yo ko dan iska ne ya zan aure ki? Ke barin ga miki. Ɗan iskan ma fa yanzu ta gari suke nema. Can ki zaki da aboki na ka rabu da ita. To bari ka ji in gaya maka idan ni yar iska ce kai ma dan iska ne. Ke ba a nuna aboki na iska. Kai ne dan iska. Cika shi Hajiya. Ba a nuna aboki na dan yatsa idan kin je kin gama yawon kwararanki. Kaga dakata ba da kai nake ba na gaya maka ba da kai nake ba. Ka bari wadda nake da shi ya daga min murya ba wai kai ba. Da aboki na kike yi sannan ina da radin da zan gaya miki magana. Ta ja kanta. Ba a nuna shi da dan yatsa wallahi. Yarinya nan ta ja kanta. Kin ga magana ɗaya shi yanzu. Ki yi hakuri. Ku rufa junan ku asiri. Ki tafi gida kawai. Za mu zo da shi gida ku sasanta tsakaninku. Kar wani ma ya ji labari. Da kin ba a haka da wannan wajen ma ba za ki zo ba da yanzu mu ba za mu san ba wani nufin asiri ƙarya take yi. To ku gaya masa. Gaya kiya. Ku gaya masa na ce. Ki gaya kiya. Saboda idan yana tunanin ni kaɗai ne zan zama nayi abin kunya shi ma kuma ya san yadda za a yi da wannan ciki in ba haka ba yadda yake tunanin zan zama nayi abin kunya shi ma zai zama yayi abin kunya. Ina namijin? Sharri zaki mishi? Ai ke ba irin kallon matan da yake kulawa bane. Daga baya kenan ko ma yaya nake dai ai ya zo ya riga. Kin ga malama da Allah ware ƙarya kike yi wallahi. Za mu zo da shi kin je kin gama yawon kwararanki an adai sautin bata miki rayuwarki sannan ki zo zaki wallahi gobe ma kuma dawowa zan yi. Kike ba irin keke kulawa ba wallahi. Allah ya saki haifi kasuwa. Gobe ma kuma ne. Idan ta haifi kasuwan ma me mujiya za mu kai. Wai me yasa kake son kana kallon wasa na ne? Gaskiya ba na son abin da kake nuna. Sa kwallo mu je harkan nan. Me kake so? Kawai ka bani kafet kawai. Wakina ga mutum ne taka can. Yar iska ne. Yar iska. Wannan kalmar ba ta dace ku dinga gaya mata ba gaskiya. Ba iskar bace? Za ka aure ta? Yana yana ruwan nan ma ku ce da iska. Kuma shine an ce kai ka aure ta za ka zo kana wani bagar da ni cikin wani siyasa. Kai mu je harka kaji? Me za a sama? Talatu ya gari. Dole. Yana da kyau ki samu guri ki zauna. Kafet za ka sa. Ka idan sa male da tsakar daki. Wani irin kafin ana zaman lafiya? Ki zauna mana. Haba babbar yarinya. Dan Allah ki samu guri ki zauna kin ga abin da muke yi. Na ayyana sigari na nan kusa da shi. Talatu. Dan girman Allah da annabin sa ki tashi ki ware ki bar gurin nan. Ke bari ma fa ke jin in ma fa kuɗi kika zo nema a gurin nan babu dan ni kana neman wanda zai bani nake in kuma zaki bani to ki gyara zaman ki. Sai da ka bari na zo karɓan bashi na zaka ce min baka da kuɗi? Bashi? Eh mana. Wai ke bin bashi? Ka fi kowa sanin wanda nake bi bashi. To sai ki gama abin da sai a gurin ki bashi. A ba sai na gaya ma ba. Kai ka san ko me. Talatu. Bari fa in gaya miki gaskiya. Kin gane ko? Ni yanzu irin kuma na ci da kwata-kwata daga cikin lissafin babu rayuwata. In kika duba babu littafi na ko gaba ina sake yana goge irin ku. Kin mun tsufa yanzu ni aure zan yi. Yarinya dan samu wata gama islamiyya kawai aure ta. Yawwa. Da haka na. Wani da a shiga harka. Kai har ka isa yanzu karɓar bashi na ka ce min baka da kuɗi? Har ka isa? Haba abokina bai kamata a tsaya ana wani tunan silili ba. Kai da Talatu sai Allah. In zauna Talatu. In zauna in maka ne. Haba Talatu. Talatu tawa. zauna. Talatu tawa. Dan zauna mana. Haba ke fa ir gidana ce. Ke baki san wasa ba ne? Ni da ke ai duk geza ne. Talatu. Idan fa duk sauran matan duniya ke ganin ciyayi ne ko? To wallahi ke fulawa ce ni zan baki ruwa. Ni kuma ina bar ruwa. Ko ba haka bane Talatu? A baki na dan iska. Ai wannan dan gura ki in ga irin adadin yawan mizanin kawar da yake mu a cikin zuciyarki. Kake da ni da ke an riga an zama daya. Talatu tawa. Kina ji na?
ki ji gidan da sami ki an jima kaɗan. Wani irin in je gida? Haba Talatu. Ki ce mara in sami ki ani da ke ne ki samu taɓa irin wannan da ke ne? Talatu. Talatu. Ina jiran ka. Samu wani kafet. Zai zo miki da wannan abin da kika fi so. Kake da mu. Talatu ai tawo ce. Talatu. Abokina, ka kashe ta da baki, ka zama kular ruwa kowa ya karo da kai duba jikinsa. Kai mu ci gaba da harkar nan ka ji wa ruwanku. Kafet. Gaskiya abokina bala'i ne kai. Allah. Ta zo a tashin hankalinta amma kuma ta tafi a ruwan sanyi. Kai gaskiya kwakwalwarka fa tana ja. Ita he faɗan nata ma tashin